To ai shiru. Zan fara tambayoyin da muka saba idan za a tashi. Kai Sabiu, a lokacin da manzon Allah zai jira da kamaka, wani gari ya koma? Madinatul Munawwara. Yawwa Sabiu, yawwa, yawwa. Kai Shamsu, wace shekara ce aka haifa Annabi? Malam, a shekarar giwaye aka haife shi. Wannan tambaya ce baka yi amsa ta ba? Kadan yarba, zan maka tambaya mai sauki. Wani gari ne aka yi yakin Uhud? Ai, a san gari Lagos ne aka yi shi. Yakin Uhud nake tambaya ka. Malam, wallahi talai mu fasa ban siga ne fa suke musulunci nan ba. In kina mu wannan kalan tambaya, wallahi za mu fita. What?